Maker Productions. Da ni ma'ana biyaya wata baki san anai ba makarantar so ba koyata ki biyo ne ki girma yan mata da farki da ni tarabu ki biyo da mu samu sabo ki ji nai miki gaisuwar ragawa ni na fari ki samu dan uwa nasara bata sun gudu ba zuci ta faɗi ke ta karba wai da tun baka ba ado yayi ba tunda na zaka toki yo duba daga zuci akwai nufina ko kawar da yaban zabina gaskiya ce to adam maza wataƙila na zaɓi ɗan uwa sallama da yi jiya ba na amsar tambaya na ga zaki yi tarbiya shi ya sama zan taya ba ni fili in tsaya sai ki buɗe nahiya ma'ana tun a shekaran jiya sai ki ne ya hana ni dariya nake tafiya so ki saurare ni zanabiya san ki ya sokin kamar ya kaya inda duk zan sai ya sa na saya mai kike so in faɗi ki taya in kika yi na amki nuna ni ki faɗe ni na girma yan baya ki bi girma karki canza hasashen zuciya